kai ma kana samun kuɗi online, ma'ana kana samun yan kuɗaɗen ka na kashewa online, ko kuma kuɗin da zaka yi wasu harkokin gaban ka da su a online din nan, ko kuma baka samun ko sisi. To in har baka samun ko sisi, kawai ka ce masha Allah tunda ka raka shigo cikin wannan bidiyon, saboda a wannan bidiyon zan nuna muku wannan website mai matukar muhimmanci, ko in ce muku wani application matukar muhimmanci, tunda both application ne da website, ma'ana sa da application sa da website wanda zaka yi amfani da su ka generate yan kuɗaɗen ka da kai naira 5,000 har naira 10,000 kullum. Shi wannan website din wani website ne mai sauki wanda zaka yi so wani abu zaka yi abu da ka saba a social media. Na san cewa duk wanda ke shiga social media yana following account, sa'annan yana liking video, sa'annan yana comment, yana share. To sa'annan a wannan bidiyon zan nuna muku wannan comment da like da kake da share da following da kake, zan nuna muku su a cikin wannan bidiyon inda website da zaka je ka yi su, sa'annan kai generate kuɗi a cikin su. Wannan website ne matukar muhimmanci, saboda website ne da ni nake amfani da shi kuma nake jin daɗin shi, sa'annan mutane da yawa da suke amfani da shi suke jin daɗin shi. Kuma na yi review akan wannan website din, na ga website din ne matukar muhimmanci. Website ne da zaka yi investment a ciki, kuma babu asara, babu losing kuɗi, babu komai a cikin website din nan. Da haka ya kamata ka rabi da farko ƙarshe, kada ka skipping ko wani part a cikin bidiyon, saboda skipping part a cikin bidiyon zai sa ka losing out, kuma har kai losing out ba zai ka gane komai a cikin wannan bidiyon ba. Da haka ka bi da farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan maka bayani ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon, sa'annan barkanku da ziyartar shafi na. In wani farkon zuwan ga shafin nawa mai suna Kwalawata, yana baka shawara da ka nemo ƙasa gurin da ga alamar subscribe din nan, ka taba shi, sa'annan ka danna ma alamar ƙararrawa, saboda wannan shine matukar mutum yake tunanin zaka yi a online ɗinka gabaki ɗaya na yau kenan. Saboda an har ka danna wannan abin, wannan shafin nawa ina kawo hanyoyi da yawa na samun kuɗi online, saboda kuma haka ina kawo dabaru da yawoyi nan da zaka gyara abubuwa da suka shafi technology ɗinka da cryptocurrency da forex trading da dai abubuwa da yawa zaka iya samun kuɗi online. Da haka yasa nake baka shawara da ka danna alamar subscribe din nan, sa'annan ka danna mana ƙaramin ƙararrawa, saboda shine zai bamu dama. Sa'annan a wannan bidiyon mun kawo wata hanya mai matukar muhimmanci da mutum zai samu kuɗi online, zai generate kuɗi ba ɗan kaɗan ba, ko da yake ba za a ce kuɗi ba ɗan kaɗan ba, saboda idan ce kuɗi ba ɗan kaɗan ba yana maka miliyoyi kenan. To kuɗi ne zai ka generate kuɗin da naira 5,000 naira 10,000 ba a kullum. Ba ga dai ai halin da muke ciki da naira 5,000 naira 10,000 ka generate a kullum, ai kuɗi ne mai ɗan yawa. Ba sai da ɓata lokaci wajen mu je ne. Abin da zamu fara yi da farko shine zamu shiga cikin Play Store na wayan mu, zamu nemo Play Store na wayan mu kenan. Zamu shiga Play Store na wayan mu, kamar for instance mun shiga wannan Play Store na wayan mu, na wayan kuwa ma da Play Store, ko kuna data ma ban yi ma. Kaman ta shaf. Mun shiga Play Store na wayan mu, sai mu shiga gurin search, sannan sai mu rubuta Howkit. Bayan mun rubuta Howkit, kamar yadda kuke gani wannan na farkon da yake nuna waɗannan, wannan ina da kuke gani wannan aran nawa na yawo akan shi, za mu taɓa. Don baka installing ba, za ka zo nan gurin installing ka installing din shi, kuma ka installing din shi already, ka installing din shi, sai ka zo guraren nan gurin open din nan ka taɓa shi bayan ya gama installing kenan. Zaka taɓa open, in ka taɓa open zai nuna maka gurin sell faster on Howkit waye. Sai ka taɓa na farkon nan da kuke gani, inda kuke ganin wannan aran nawa circle din nan na yawo akan shi, ma'ana create account kenan. Saboda sabon account zamu buɗe akan nan guraren. To abin da zamu yi shine zamu zo guraren sai mu saka asalin sunan da zamu yi amfani da shi, sunan da zamu yi amfani da shi, kamar bari in gwada samu, mu saka Musa, sai mu saka a guraren nan, ku kalla da kyau saboda yana da matukar amfani. Kalla wannan guraren da kyau, wanda zamu saka a nan guraren shine zamu saka COUL, sai mu danna sign up. Wannan guraren kenan, bayan mun taba shi zai kawo mu guraren da zamu saka username, sunan da zamu yi amfani da shi a nan guraren. To a nan guraren username din nan ba kowane suna ke yi ba, saboda yana da matukar muhimmanci ka saka sunan da babu wanda ke da irin shi, saboda irin shi ne zaka yi amfani, saboda shine sunan da zaka yi amfani da shi a referrals ɗinka. Zaka zaɓi sunan da babu irin shi, kuma kamar yanzu na saka Musa, zaka zan ɗan ƙara wa Musa style ɗin nan, saboda ya zaman cewa ba wanda zai yi irin shi in sunana Musa, sai in saka MUSERH. kun ga ainihin suke namun shine kan babu mai irin sunan ko. Sai mu zo gurin mai email ɗin nan, za mu saka email address ɗin mu haka, za mu saka shi, za mu saka email address ɗin mu da komai. Za mu zo guraren nan sai mu zaɓi password ɗin da muke so, yanzu kamar bari mu zaɓa, saboda strong password sai ka zaɓa password mai yawa. Za mu zaɓa kamar kun ga wannan zai yi ko. Bayan za mu zo mu danna create account ɗin nan,
kun ga su username ɗin nan ma da muka saka shi kanshi akwai mai irin shi. To da haka kawai za mu ɗan ƙara mai, za mu ƙara H1, H2, H3, H4 saboda kawai tunda dai username Allah na tuba kawai za mu saka shi kawai sai mu danna sign up. Bayan mun danna sign up kuma kamar yadda kuke gani account ɗinmu ya riga da ya buɗu. Yanzu an tura mana 2 authentication password, ma'ana password aka tura mana email address ɗinmu, za mu iya zuwa mu ɗauko password da aka tura mana email address ɗinmu sai mu copy. Kun ga yanzu abin da za mu yi shine za mu koma cikin Gmail ɗinmu. Bayan mun koma Gmail ɗinmu kun ga kamar yadda kuke gani a nan guraren za mu duba password ɗin nasu da suka turo mana. Kun ga password ya zo, to kuma za mu ga password nan Shawkid International Limited waye za mu kwafa gashi nan. Za mu zo nan guraren za mu kwafa password ɗin me haka za mu kwafe shi. Bayan mun kwafa za mu dawo nan guraren. First ya kamata in fara muku bayani akan yadda application ɗin yake tafiya, ma'ana yadda kan application ɗin yake tafiya saboda ku fahimci wannan abu. So dole sai na muku bayani kafin za ku fahimci wannan abu. To da farko dai shi application ɗin kamar yadda yake, bari in baku misali. Kamar misali a ce ni ne yanzu ina da business ko kuma ina so in zama celebrity. Kaga idan ina da business, ina so in growing business a social media, dole ina buƙatar followers. To ko kuma a ce ina da celebrity, dole ina so in zama celebrity, dole ina buƙatar followers kafin taimaka min zama celebrity. Sa'annan kuma ina buƙatar liking, sa'annan ina buƙatar comment da sauran abubuwa. To haka kuma misali a ce ni artist ne yanzu ina yin waƙa, haka ina buƙatar a ce dole sai an yi playing waƙa na, kuma sai an yi following ina a wani platform da nake saka waƙa na kafin da mutane da yawa za su rinƙa jin waƙa na. Ko kuma a ce kamar yanzu irin masu saka bidiyo a YouTube muna buƙatar viewers, to sai mu biya sai a viewing WhatsApp ɗinmu. Ko kuma misali a ce irin applications ɗin na haka suna buƙatar downloading applications ɗin da dai sauransu haka. To kuma yanzu ni ina buƙatar duka wa'innan abubuwan, ko kuma yanzu kana buƙatar kuɗi. Kai yanzu kana shirye za ka iya following ɗina in har zan biya ka kuɗi. Ni kuma buƙata na followers ne kuma buƙatar kuɗi ne. Kaga shi kuma wannan application da wannan website ɗin sai suka zo su haɗa kanku guda biyu, da mai buƙatar kuɗi da mai buƙatar followers. Kaga wa'innan mutane guda biyu, kai kana buƙatar mutane, shi kuma wani yana buƙatar followers, to sai suka haɗa mu guri ɗaya a wannan application ɗin. To ni yanzu sai in biya ka kuɗi sai kai following ɗina. To kaga cewa kai kama ka samu ni ma na samu kenan. To a cikin wani kuɗin da zaka biya ni, da zan biya ka misali a ce na biya ka naira 200 a matsayin kai following ɗina. Su kuma yana application ɗin su ɗauki naira 50, kai kuma sai su baka naira 150 kai da kai following. Kaga wannan abin shine riban da suke samu kenan. Da haka wannan shine babban abin da ke fahimtar da ke cewa wannan application ɗin bayan da za a yi su iya guduwa, bayan da za a yi su gudu, za su zo ne dindindin daren da suka gudu kuɗin samun kuɗin su ya ƙare kenan. Tunda su ma suna samun kuɗi ta hanyar kuɗin da za ka ɗan bada, kuɗin da za a bada wannan abin, kai ma sai su ɗan cire wani abu daga ciki kafin su ba mu wannan ɗin. To kaga wannan alama da ke nuna cewa application ɗin ba za su taɓa guduwa ba. Wannan alama da ke nuna cewa application ɗin authentic one ne, ba masu guduwa bane, ba irin su wannan applications bane. Sa'annan kuma abin da nake so gane shine wannan application ɗin diran lokacin ka bayan ka register su, abin da nake so gane shine a nan gwanan shine ana register application ɗin naira 1000, ana biyan naira 1000. Amma kuma in ka za ka lissafa kuɗin da za ka samu application za ka naira 1000 ma me naira 1000 ba wani abu ne naira 1000. Dan ka bada 1000 za ka rinka samun naira 5000 ko kuma naira 10000 kullum, ba wani abu ne. Kuma abin da nake so gane shine wannan application ɗin bayan ka biya su naira 1000 nan fa sai ka yi register naira 1000. Idan kai kwana 30 baka mai da wannan 1000 naka ba, a wannan account ɗin da ka tura musu wannan kuɗin, da za a maida maka wannan 1000 naka wannan account ɗin. Shine abin da ya ƙara burge ni da wannan website ɗin. Alamu ne cewa wannan ba scammers bane, ba wani platform bane, ba wani abin da ya shafi irin wannan platforms ɗin Ponzi schemes ɗin da suke. Saboda duk lokacin da kai wannan making ka tura wannan kuɗin naka ma fa kai kwana 30 baka mai da kuɗin ka fa, za a dawo maka da kuɗin ka ne. Kaga wannan abin mai matuƙar muhimmanci, da kada ku wasa da wannan damar ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je inda muka da ku task ɗin, yayin da ku biya wannan 1000. Mu je kan bidiyon mu ci gaba. Kayan transfer ka gama komai zai nuna maka kamar yadda kuke ganin na wannan da na yi transfer na gama komai. Kun ga yanzu na ga withdrawing kuɗi, da haka yanzu naira 3 ne ma kawai a cikin account ɗin, ba wasu kuɗi bane, naira 3 ne kawai saboda kwana biyu ba na amfani da account. Abin da za mu yi shine yanzu za mu tafi kan tax ɗin. Kun kamar yadda kuke gani ga mutanen da yawa da suke withdrawing, kuna ganin su nan, za mu iya ganin su. Kun gani gashi nan Gentus waye gashi nan Ilori South Kwari waye. Amma kuma abu bakin ciki shine zago ina mutanen duk ba musulmi bane, duk bayan arewacin Najeriya bane suke withdrawing wa'annan kuɗin, suke turo wa'annan kuɗin. Abin da bakin ciki yasa nake son mutanen mu na arewa su ma su zamu shiga wannan abu. To kamar yadda kuke gani gashi nan zamu yi following page, da wannan za a ba mu naira 3. Nan gashi nan zamu yi liking and follow naira 3, nan naira 3. Amma kuma wannan shine ba asalin hanyar da ba asalin samun kuɗin bane. Abin da zamu yi tun yana gwada zamu taɓa end daily by posting advert ɗin nan. Za mu taɓa shi.
Bayan mun taɓa shi kamar yadda kuke gani zai kawo mu guraren nan haka. Kuma kamar yadda kuke gani nan guraren post advert on Facebook, kai posting talla a Facebook naira 100. Kun ga an kai posting guda 10 a rana ɗaya kenan. Abinda ko sakon 10 bai isa ya ci ka yi posting ba. An kai posting guda 10 a rana ɗaya za ka samu 1000. Nan an kai posting guda nan shi ma naira 100. An kai posting a Instagram, an kai posting a Twitter naira 100, an kai posting a TikTok naira 100, an kai posting a status naira 50. Kun ga sai ka iya sama da 5000 ma in har ka dage akan wannan lamarin. To ba anan kawai abin ya tsaya ba, shine in kana buƙata akwai abin da zaka shine zaka zo ka taɓa guraren post on Facebook ɗin nan kamar yadda kuke gani. Zaka zo ka samu ka je ka ɗauko link ɗin account ɗinka, sai kai pasting ɗin link ɗin a cikin nan guraren na Facebook account ɗinka kenan, sa'annan kai verifying sai kai wannan aikin. Kana yin aiki zaka samu, za su biya ka kuɗinka, za su biya ka naira 100 za ka gan shi a cikin nan guraren a wannan my balance ɗin. To abin da zamu yi yanzu sai tunda na riga na muku yadda za ku je ku nemi aikin, ku yi aikin ku, shine abin da zamu yi shine yanzu zamu nuna muku yadda za ku yi withdrawing kuɗin ku, ma'ana yadda za ku cire kuɗin ku bayan kun gama tara kuɗin ku. Abin da za ku yi yanzu shine bayan kun gama tara kuɗin, kun ga yadda kuke gani found nan gurin tura kuɗi nan kuma gurin withdraw. Abin da zamu yi shine zamu zo mu taɓa wannan withdraw ɗin. Akwai hanyoyin da ake ɗan generating kuɗi, ma'ana ta yadda hanyar da za ka iya zuwa ka samu hoton abu kai musu talla kai posting link ɗinka sai amfani da wannan link ɗin da suka baka. Idan aka siya kaya ta wannan link ɗin naka sai a cire commission a baka. Ba tare da ɓata lokaci mu je ina muku yadda za ku yi wannan ɗin. Shi ma a ce za ku taɓa wannan guraren da kuke ganin nan guraren. Wannan alamar market ɗin nan bayan kun taɓa shi kamar yadda kuke ganin nan guraren na taɓa shi. Yana loading. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo nan guraren kamar yadda kuke gani gashi nan guraren a farko kuna ganin Pokoli Wireless, Airboot, Stylepod. Kuna gani kamar yadda kuke gani Airpod ne wannan na Pokoli kenan. Ma'ana shi ma Airpod ɗin nan idan kai reposting ɗin shi, in ka sai da Airpod ɗin, kuɗin Airpod ɗin shine 31,668 shine kuɗin Airpod ɗin. Abin da zamu yi nan guraren idan muna so mu saida shine zamu taɓa wannan view resell ɗin nan. In kuma siya zamu taɓa na farkon buy this, amma kuma mu posting zamu yi amfani da shi ne a matsayin affiliate marketing da haka ba siya zamu taɓa biyun nan. Zamu taɓa ne. Bayan mun taɓa resell ɗin kuna ganin zai muku cewa generate to resell this product you have to click the button below to generate your unique reseller link for this particular product. You will get reseller commission of 26 every time someone buys this product using your unique sell. Kuna gani kamar yadda nake gaya muku cewa idan mutum ya siya ta wannan link ɗin da aka baka, za ka samu commission ɗin 2600. Shine za ku taɓa wannan alaman kenan ta nan da ku generate link ɗin. Za ku taɓa wannan generate reseller link ɗin. Bayan kun taɓa shi kuna gani yake loading zai buɗe muku reseller link ɗin. Kuna ganin nan gwara za ku ga wannan alaman za ku taɓa shi sai ku yi copy. Kun ga yanzu mun yi copy ɗin shi. Ɗin shi. Da haka kun gani gashi nan download products ga image ɗin za ku iya ɗauko hoton products ɗin za ku iya taɓa nan guraren ku taɓa hoton products ɗin. Za ku sai da product na online kenan. Sa'an nan me za ku taɓa nan guraren ku je ku ɗauko hoton product ɗin. Ba zan shiga Opera Mini, ba zan shiga na so ba ta muku lokaci da yawa ko in ka taɓa za ku taɓa. To in kana so ka sai da za ka sai da wa'innan abubuwan hanyoyin da za ka dabaru da za ka samu da za su siya da wuri. Za ka iya duba description ɗin wannan bidiyon, zan ajiye link na Telegram channel ɗina, sai ka shiga Telegram channel ɗin. Kana shiga zan yi posting wani short video karami wanda zan nuna muku yadda za ka iya samun referrals da kuma yadda za ka iya sai da wanda za ka samu mutanen da za su yi wannan products ɗin a ciki kenan. Ko kuma ka yi min comments da kawai I want, in ka min comment da I want zan tura muku wannan bidiyon ta Telegram. Ba ta ɓata lokaci ba. Sa'an nan kuma akwai hanyar referrals, hanyar da za ka yi referring mutane. Bari na muku kamar yadda ka taɓa guraren nan, aka zo gurin nan guraren. Aka zo nan guraren, kuna ganin nan guraren ne da wani bukata da ke a ciki. Idan kuma kana so ka chatting da su, ma'ana kana da wani matsala kenan za ka taɓa wannan my chat ɗin. Wannan na 1, 2, 3, 4, 5 na 5 ɗin nan, wannan my chat ɗin za ka yi taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai nuna maka duk wani hanyoyi da duk wani chatting da kuka yi da su a nan guraren. In kuma ka chatting da su kuma kana so ka chatting da su za ka yi musu magana a nan guraren. Kun gani you don't have any chat, ban taɓa chatting da su ba, amma kuma yana so in musu magana. Abin da zan yi shine zan zo wannan gwaran alamar na chat with support ɗin nan, zan taɓa shi. Ina taɓa shi zan zo wannan chat with how to support ɗin, zan taɓa wannan live chat ɗin. To zan tafi direct in chatting da su, amma kuma yanzu ni ba zan chatting da su ba da ban son ɓata muku lokaci da yawa, na ban so bidiyon ya tsayi da yawa. To abin da zamu yi a nan gwaran shine zamu taɓa gurin found wallet ɗin nan. Idan ina so, sorry ba found wallet ba, idan zamu taɓa place withdrawal ɗin nan na ukun nan kenan. Idan ina so mu withdrawing kuɗin bayan mun gama tara kuɗin mu kenan, mun gama samun kuɗin mu a ciki. Ina ƙara tuna muku ko da suke so sai da za su rinƙa sai da wannan products ɗin da za su samu masu siya wala kuma masu neman referrals. Tunda duk mutum ɗaya dan kai referral za a baka naira 300. Daga masu yin da za su samu referrals kawai za ka zo ne ka wannan. Ka mun magana ta Telegram channel ɗina, zan saka muku link a description ko kuma ka mun comment da I want, duka zan tura maka bidiyon. Abin da za ka yi shine a nan gwaran za ka taɓa
enter withdrawal amount. Kun ga yanzu na riga na yi setting ɗin account ɗina na banki na da komai da komai. To idan ina so in canza shi, zan taɓa wannan abun, zan taɓa wannan alamar da ke nan guraren update bank details ɗin nan. Bayan na taɓa yanzu zan taɓa bankin, nan zan saka bankin da nake so. Sa'annan zan saka account number a nan guraren za su nuna min shi idan ina so in update kenan. Amma ni yanzu ba update nake da buƙatar yi ba, don haka ba zan canza komai ba. Kamar yadda kuke gani. Yana loading ne a yanzu haka saboda matsala. Bayan nan gwanin kawai saka password ɗina, bayan na saka password ɗina taɓa withdraw ɗin nan ina tabbatar da bankin ta ba su kuɗi sauka.